jihar Kano ita take da highest number na waɗanda suke ta'ammali da miyagun kwayoyi a kaf Nigeria. To kin ga wannan kwayoyin su suke ƙara tunzura matasa har su ɗauki makamai kuma su zo suna yin abubuwan da bai kamata ba na abin da ya shafi harkar daba. To gwamnati, al'umma, jami'an tsaro da su kansu matasan da kuma kungiyoyi irin namu na masu zaman kansu gaskiya dole sai an dage, saboda idan aka shiga harkokin siyasa ko aka zo lokacin zaɓe a wannan yanayin to za a zo a zauna a gari ba tare da an samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Mutane da yawa suna bacci da idan su guda ɗaya a buɗe, musamman a yankunan da ake yawan samun waɗannan matsaloli. Akwai wasu yankunan da zaki ga sun yi ƙaurin suna sosai a jihar Kano, wanda zaki ga shiga unguwannin ma ana shiga da ɗarɗar, sannan kuma wayanda suke zaune a wannan unguwannin suna cikin yanayi na rashin kwanciyar hankali, kuma haƙƙin gwamnati ne ta kare lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. To su kuma barazana ne ga lafiya da dukiyoyin al'umma, saboda zaki ga sun ɗau makamai sun saru wani, ko sun kwaci waya, ko sun tada hankali, ko sun yi rigima, har ta kai ma suna iya shiga kasuwanni yanzu su je su saci kayan sana'o'in al'umma. To kin ga wannan zai kara durkusa tattalin arziki daga lokacin da aka fara taba kasuwanci. To dole sai gwamnati ta tashi tsaye da dukkanin masu ruwa da tsaki ganin an yaki wannan abu. A matsayin ki na wacce kike tsayawa tsakanin matasa da kuma gwamnati, wani shiri da kuke wajen ganin cewa kun shigo da matasa wanda suke shaye-shaye, wanda suke harkar daba kamar yadda kuke yi a halin yanzu, a baya cewa 2027 ba ku samu abin da ake zato ba? A baya mun yi shirin irin wannan tsarin, kuma gaskiya zan iya cewa a lokacin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda abin ya faru ne bayan zaben 2023. To ba tun da dai tsuguna bata kare ba, an yi shari'o'i sosai tsakanin bangarorin siyasa guda biyu. So wannan abin yana tunzura matasa, kuma ana ƙara amfani da matasa saboda su tada hankula. Amma mun yi shirin da aka samu 'yan daba sama da 600 suka ajiye makaman suka tuba. To muna fatan mu ƙara yin irin wannan shirin, wanda ba ma iya 'yan daba kaɗai ba, a waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, saboda kamar wani zan iya ce miki wani mataki ne, wani zaki ga yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi bai fara daban ba, amma kuma zai iya zama expose. To kuma ya kamata a ce an zama akan preventive stage, wanda idan aka samu aka dakile a harkar ƙwayan nan, aka wayar da kan matasa sosai, saboda wasu suna shiga harkar ne ba tare da sun san illar ta ba, sai sun fada ciki. Sannan kuma matsalolin rashin aikin yi su ma kin ga dole sai an ja hankalin gwamnati ta kawo tsare-tsare inda za a samu centers din da muke da su na taimaka matasa, tallafa matasa, sannan kuma access to education, waɗanda suka rasa samun ilimi, suka kasa samun daman ilimi, to duka sai an yi. To na ji daɗi da na ga cewa gwamnati tana ta yunkurin cika alƙawarrukan da ta ɗauka a baya, shi ma yana daga cikin kiraye-kirayen da muke yi ko kuma muke kan yi a yanzu. Amma abu ɗaya ne da nake so in tabbatar cewa wayar da kai yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi muke mai da hankali sosai akai ga su matasan, da kuma kira ga gwamnati ta yi abin da ya dace. Kamar yadda na ce, akwai wani policy da kuke kirkira don ganin kuma akwai doka ta matasa wadda a halin yanzu muna ta kokari muga cewa an tabbatar da ita wannan doka ta matasa ta ka tsare-tsare sosai, wanda idan dai har aka tabbatar da ita kuma aka yi amfani da ita yanda ya kamata, to gaskiya za ta taimaki matasan jihar Kano. Muna fatan waɗanda suke da ruwa da tsaki su ga sun tabbatar da ita, saboda mu a ƙungiyar YOSPIS mun yi aiki sosai akan wannan dokar. Mun yi aiki wajen gyara ta, wajen rubuta ta tare da 'yan majalisun jihar Kano, inda kuma muka mika ta inda ya dace. Kamar misali, za a kai ta daga ma'aikatar matasa zuwa ma'aikatar shari'a zuwa gidan gwamnati. To duka dai muna ta dai fafutuka domin mu ga cewa duk ta bi waɗannan tsare-tsare, kuma an tabbatar da ita ga jihar Kano, da mu matasan jihar Kano sun ji daɗi. Gwamnati yawancin aka yi magana mutane sai su yi tunani kamar gwamnati ce za ta yi. To ba aikin gwamnati bane kaɗai, kuma ba aikin jami'an tsaro bane kaɗai, aiki ne na al'umma, mata, matasa, da sarakunan gargajiya, da malaman addini. Duk wani wanda yake a cikin al'umma ya kamata a ce ya sa hannu don ganin ya magance wannan matsala.